Yawwa. Abu na farko kawai da za ka yi wannan shi app ɗin, idan kai bacin ka yi rijista ka yi komai na tura ma da link ɗinka, za ka shiga haka ne. Aikin fa kawai ba wuya. Misali, kun ga dashboard ɗina haka, wanda za ka yi cancel ɗin shi. Kun ga 29,500 ko? To aikin kawai da za ka yi shi ne a nan, idan ka shiga wannan gurin. Wannan gurin, ɗigo ukun nan, idan ka shiga wurin, sai ka shiga wannan wurin. Wannan inda aka rubuta Roda Job ɗin nan, da ka shige shi, to shi kenan. Da ka shige shi haka Roda Job ɗin nan, za ka ga ayyukanka guda haka. Wani lokacin guda 4 za su nuna ma, wani lokacin guda 3. To kowanne guda ɗaya, misali bari mu fara da wancan activating TikTok ɗin nan. Bari mu fara da na farko. So abin da za ka yi shi ne kawai idan ka shiga na farkon, ka gani abin da suka gaya ma, abin da za su biya ka shi ne 500. So sai ka zo ka shiga nan. Nan ake accept ɗin nan, accepted job ɗin nan, sai ka yi shi, sai ka shiga. Zai kai ka direct TikTok. Direct zai kai ka TikTok ne. Bari ya buɗe. Muna zaune sai aka sa kiɗa. Da kansu za su kai yawa, ka sun kawo mu wurinsu da inda suke so ka. I know say you go dey wonder say how very dark man, gay and the likes of them take dey make money from their social media account because they no dey do advert for their page. Well, make I tell you the truth, they monetize their social media accounts. Na so they take dey make money from Facebook, TikTok, YouTube and different platforms. So anytime they post videos, like, share, comment, they dey pay them. Well, to monetize your own social media account no suppose hard. Now why? Idan ka san kai yaro karami ne ko ke fitowa za ka yi ba ruwanka da komai. Direct za su dawo da kai, za su mai da kai can app ɗin naka. Ana so bidiyon ne so wannan screenshot ɗin da kai shi za ka zo ka shiga. Ga inda aka rubuta choose file ɗin nan, to shi za ka shiga, sai ka shige shi haka. Zai kai ka gallery ɗinka wajen hotunanka. Misali, sai ka zo, misali zai kai ka gallery ɗinka wajen hotunanka inda ka yi screenshot ɗin nan. Sorry, network ne ya dawo baya, bari na koma. Sai ka to kun gani screenshot ɗin nan da ne gashi. Tare za ka shiga, to ka ɗora shi, sai ka zo ka shiga nan. Sai ka zo ka shiga nan. To ka yi accepting ɗin confirm, to tare ka ga sun yi successfully, job ɗinka ya yi, za su biya ka. Sai na biyu kuma zai kai ka nan. Na biyu kuma idan za ka ƙara shi ma sai ka ƙara shiga wannan. Idan ka gama shi ma za ka zo wannan. Misali mun yi na TikTok, bari mu yi na Telegram. Duk na TikTok ɗin nan, duk ko guda 3 suka ba ku, duk shi ma za ku yi, kowanne kuma za su biya ku. Ga wannan Telegram zai kai ka direct Telegram ne in ka shiga wurin. Misali, to ka gani nan ma kawai screenshot ɗin shi za ka yi. Da ka yi screenshot shi ma haka. Kana yin screenshot ɗin shi ma haka ka gama, sai ka dawo ka yi back. To shi ma dai kamar wancan choose file ɗin nan za ka shiga shi ma. Shi ma zai kai ka gallery direct. Sai ka je ka ɗauko hoton screenshot ɗin nan da kai na Telegram ɗin nan ba. So kun ga ya ɗora, shi ma sai ka zo ka yi activating ɗin shi. So kun ga shi ma aiki ya yi, shi ma job ɗinka ya yi.
so shi ma sai ga na TikTok again, shi ma haka za ka shiga. Wani za su baku Facebook ne, wani Telegram, wani Instagram ne. Kawai dai idan ka shiga TikTok ɗin da tsayawa za ka yi har sai sun kawo ka wurinsu. Misali, wani za ka gani kawai liking za su ce kai musu wani. Misali, shi ma wannan kai screenshot ɗin shi haka sai ka dawo baya shi ma. Shi ma kai choosing file ɗin shi sai ka zo ka ɗauko shi. Ba na so bidiyon ne ya tsawo ma, a gurguje nake so in kammala komai. So sai ka zo ka ɗauko shi ma sai ka yi accepting ɗin shi kenan. So shi ma wannan ka kammala shi, an biya ka kuɗinka. Sai ka zo ka shiga nan, bari in nuna muku dashboard ɗina. Nan za ka shiga nan ɗin nan, bari na shiga ka gani. Kun ga dashboard ɗina 30,000 ya zama 31,000, da 29 ne da 500. So na gama aikina da yau, duk da dai akwai na status. In kana so ka ɗora za ka koma ne wurin. Idan kana so ka ɗora status shi ma a biya ka, shi wannan 1,000 ma suke biya. Za ka ƙara shiga wannan gurin ɗigo guda 3 nan sai ka shiga wurin. Da sun nuna ma Roda Job ɗin nan, so tun da ka gama aikin ka na Roda sai ka yi na Roda Share ɗin nan gashi. Da ka shige shi, misali ka shiga haka, sai kun gani ka ga inda aka rubuta share to your WhatsApp status, take a screenshot, submitting and earning 1,000. So ka gani sai ka yi sharing ɗin shi. Misali za ka shiga nan wurin, za ka shiga, zai kawo ka direct cikin WhatsApp ɗinka. Zai nuna ma ka yi status ɗin shi. Misali kana so ka ɗora status ɗin shi sai ka shiga, ka taɓa nan ɗin nan, my status ɗin nan, nan za ka shiga, za ka taɓa sai ka yi share ɗin shi. So kun gani kawai abinda suke so kawai shi ma haka kai screenshot ɗin shi haka sai ka yi share ɗin shi, ka submitting ɗin. To shi ma sai ka koma baya, so zai kawo ka nan. Ka gani shi ma inda aka rubuta choosing file, kun gani wurin gashi nan, nan za ka shiga sai ka choosing file sai ka shiga. Shi ma sai ka je ka ɗauko screenshot ɗin da ka yi na status ɗin nan naka. Kun ga gashi nan, so shi ma ya ɗora. Abinda za ka yi kuma again kai submitting ɗin shi shine ga wani saƙo, ga wani saƙo nan gashi nan can, gashi nan a ƙasa. Gashi nan a ƙasa inda aka rubuta confirm to earning ɗin nan, gashi a nan. Sai ka sa ido sosai za ka gano wurin. Gashi nan inda aka rubuta confirm to earning ɗin nan, daidai nan gurin, daidai nan gurin, confirm to earning ɗin nan sai ka shiga shi ma. Kaga shi ma successfully. Za mu je mu koma dashboard ɗin mu ka gani. Da 31,000 ba, to yanzu kun ga ya zama 31,500. So haka za ka yi ta yi kullum haka za ka yi. Dama already ka riga da ka saita account ɗinka da komai da komai. Kun gani aikina na jiya ne da na yau gashi nan an biya ni. So gashi nan.
wannan shine abinda zaka yi. A wata nawa zaka samu? Nan da ya kai 80,000 zan yi withdrawal ɗin kayana. Wallahi wannan abun ana samu, kaima ka gwada ka jarraba ka gani. 5,000 dai ɗan uwa ka jarraba ka gani, Allah ya yarda zaka ga mamaki.